subhanallazi yarani fi bu'ud makani wa yarzuquni wa la yansani. Duk wanda ya karanta wannan addu'a kafa 10,000, kafa 10,000, wato ya maimaita ta sau 10,000, bayan ya gama sai ya rufe da addu'ar cika addu'a, wato sai ya yi addu'ar cika addu'a kafa ɗaya tak, ga ta kamar haka: Allahumma inni ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Allahumma inni ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Allahumma inni ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Allahumma inni as'aluka qalilan min kaseeran ma ahajatan bi ilayhi azimatan faginaka annahu qadimun wa huwa indi kaseerun wa huwa alayka sahalun yasirun famnun alayya bihi innaka ala kulli shay'in qadir. Amin amin ya rabbal alamin. Ita kafa ɗaya zai yi wannan bayan ya yi waccan kafa 10,000. Wato abin da wannan addu'ar ta ƙarshe take nufi shine wato roƙo ne ga Allah akan waccan addu'ar da kai ta farko. Allah ina roƙonka kamar yadda ka umarce ni ka amsa mini kamar yadda kai mini alƙawari zaka maimaita sau 3. Allahumma inni as'aluka qalilan min kaseeran. Allah ina roƙonka abu kaɗan daga abu mai yawa da yake gare ka zuwa ƙarshe dai. Na san kowa ya san wannan addu'ar, albarkacin annabi da alƙur'ani. Duk wanda ya wannan addu'ar, wato ya karanta waccan addu'ar kafa 10,000 ya zo ya rufe da wannan addu'ar kafa ɗaya tak, albarkacin annabi da alƙur'ani, ba za a yi sati ɗaya ba sai ya samu abin da zai ci na tsawon shekara guda. Ba za a yi sati ba sai ya samu abin da zai ci na tsawon shekara guda. Sannan kuma duk irin kuncin da yake fama da shi, duk irin matsalar da yake fama da ita, albarkacin annabi da alƙur'ani daga lokacin zai ji gaba ɗaya matsalar shi ta ƙare, zai ji bai da damuwa komai a cikin rayuwarsa. Wanda ya lakin ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.